Jama'a masu kallon mu barka da kasancewa tare da gidan rediyo da talabijin na Madubi a cikin sabon shirin na zaune bai ga gari ba tare da ni Muhammad Musa Yankara. Shirin na zaune bai ga gari ba shiri ne da ke kawowa tare da tattaro muku muhimman abubuwan da suke faruwa a duniya wanda ya haɗa ciki da wajen ƙasar nan. A yau shirin namu zai leƙa ƙasar Italiya ne inda za ku ji cewa wani dattijo ɗan kimanin shekaru 96 ya samu nasarar kammala karatun digirinsa na farko, wanda irin hakan wani al'amari ne da ba kasafai yake faruwa a wannan duniyar ba. Tuni dai dama Hausawa suka yi amanna da cewa gemu baya hana neman ilimi, kuma ilimi shine ginshikin rayuwar duniya. Cimma wannan manufa ya sanya dattijo Giuseppe Patano duk da yawancin shekarunsa ya ƙudiri aniyar neman ilimi, inda yake son ya zama shahararren mai nazarce-nazarce domin karuwar kansa da al'ummarsa, inda ya ce a halin yanzu babban burinsa shine ya zama marubuci. Wannan wani kalubale ne ga matasa, musamman waɗanda suke nuna son jiki da halin ko in kula akan al'amarin ilimi. Dangane da wannan ga yadda wakilinmu ya tattaro muku rahoton. A sha kallo lafiya. Sunana Giuseppe Patano. Na yi karatun digiri a fannin tarihi da falsafa a jami'ar Palermo. Giuseppe Patano a kwanan nan ya kammala karatun digirinsa yana da shekara 96 a duniya. Sai dai ya ce bai san yadda zai bayyana farin cikinsa ba. Ni mutum ne kamar kowa, amma idan aka yi la'akari da shekaru to na fi dukkanin sauran mutanen, amma duk da haka ban yi saboda haka ba. An haifi Giuseppe Patano a shekarar 1923 inda ya taso cikin matsanancin talauci a garin Sicily, duk da yadda yake son karatu amma bai samu damar zuwa jami'a ba. Saɓanin haka ya kasance cikin sojojin ruwa a yakin duniya na biyu. Daga bisani ya zama ma'aikacin tashar jirgin ƙasa. Na cewa kaina zan iya yi yanzu ko kuwa babu lokaci. A shekarar 2017 sai na yanke hukuncin shiga jami'ar. Nan na san cewa na makara wajen yin karatun digiri na shekara 3, amma sai na cewa kaina bari na gani ko zan iya yi. Bani da tabbacin ɗaukar wannan matakin saboda ban sanya muhallin yake ba, ban kuma san ta yaya malamai za su tsaya a gaban tsoho kamar ni ba. Malaman Giuseppe Patano suna matukar alfahari da shi. Na yi matukar jin daɗin jarabawarka. Ina taya ka murna bisa ƙoƙarin da ka yi sosai. Tabbas ka zama madubi ga sauran ɗalibai matasa da suke cikin jami'ar nan, musamman waɗanda suke da son jiki da kuma nuna halin koyi kula a yayin karatunsu. Giuseppe Patano yana amfani da taburetar da ya yi amfani da ita tun shekarar 1984, sannan yana karatunsa ne daga littafi ba daga intanet ba. Amma a yayin da cutar annobar corona ta barke aka kulle jami'o'i, hakanan ya koma karatu da yin jarabawa ta hanyar intanet. Ina ce abin da ya fi burge ni dangane da Giuseppe Patano shine yadda yake nuna jajircewarsa a yayin karatu. Duk da ya baiwa abokan karatunsa shekaru sama da 70, sai dai ya kammala da kyakkyawan sakamako, inda ya karbi digirinsa da lambobin yabo masu girma. A lokacin da annobar cutar corona ta yi sauki a ƙasar Italiya, Giuseppe ya yi murnar kammala digirinsa tare da iyalinsa, inda ya shirya musu wata ƙwarya-ƙwaryar taron taya shi murna. Burina a gaba shine na sadaukar da lokacina wajen rubuce-rubuce. Ina son na yi nazarin dukkanin rubuce-rubucen da na samu damar dubawa. Wannan shine cikar muradina. Tabbas na zaune bai ga gari ba. To jama'a masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma idan Allah ta'ala ya sake nuna mana wani lokaci mai zuwa domin ji da gani abubuwan da suke faruwa a ciki da wajen ƙasar nan.